Jibrin, me ya faru na ga kamar ranka ya ɓaci. Wai ita dama duniya na haka take? Oke, kai sai yanzu ka san hakan? Wallahi ƙarya ne. Dole a rufa ni. Kuma dole a saya ni. Kamar ya kenan? Sai na san yadda na yi mai girma matawalle ya san duk abin da aka kulla. Ya ji asara kin ji abin da Jibrin ya gaya. Dole ne mu yi tunani. Me ya kamata mu yi? Yamdi, ya kake ganin za a yi? Oke, ba ka da amsa? To ki haji asarar me ke tunanin zai faru? Don kuwa ba haka ba? Dukkanmu nan da muke cikin gurin nan suna mu shekaku. Amma me yasa kika ga haka? Saboda babu hanyar ne, shi yasa na faɗa haka. Na kowa me shawarar ka? Ranka ya daɗe magariba ta yi mana, gashi kuma an ɗauke wuta. Kamar ya kenan? Ko har a ce mutum yana cikin kabari, in yi abu na kirki zai samu salama. Ba wannan aka tambaye ka ba, mafita ake nema. Dole a dawo da Jibrin domin shi ne ya san yadda za a yi a fita. Ta yaya zai dawo? Yamdi. Zai dawo mana. Da ana da wadatuwa shi so ba zai ɓoye ba.